Dan Siru zo ka kai kuɗin nan banki. Baba sai nake ganin bai kamata a ce mu kai wannan kuɗin banki ba, ka san talakawa na wahala. Sannan kuma gari kuma babu sababbin kuɗi. Yanzu idan muka kai wannan kuɗin tsofaffin kuɗin da muka kai banki, gaskiya akwai matsala fa ba mu da kuɗi. To kuma papa dama kana da wannan kuɗin a gida shine dama baka bari a raba wa talakawa ba ka zo ka ajiye a gida gashi yanzu ka ce wayan kai wani banki ko waye ni sai yau na tabbata ba ka da mutunci ko so kake ne asaran wannan ma kuɗin ni za ga yawa haka so kake ne asara. Oho na gane. Allah ya maka wani baba kan kuɗin na kai banki ya zan yi babu damuwa baba barin tafi. Ka tabbata ka kula mun da kuɗi na kar in ji labarin cewa ya bata da in ya bata kashe ka zan yi akan wannan kuɗin ba abin da ba zan iya ma ban kashe kan kashe banda. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Anti na kawo tsohon kuɗi za a samu sha a account ɗina. To ai sai ka kawo kuɗin aiko. To tsohon kuɗin na da amfani ne? To kai na ruwan ka kai dai ka kawo a samu account. Ni ne ku samu kuɗi na account ɗina bai da amfani a wurin ku tsohon kuɗi. To ai sai ka kawo kafin a ma transfer. To kan ku damu ni zan taya ku ɓatar da kuɗin kar ku damu. Kan yaro. Ke ɗan iska ne ni fa. Kai yaro zo nan ka sa hannu a receipt a baka receipt. Haba kai yanzu baka ji kunya ba? Talakawa na wahala a gari ba sabon kuɗi kuma tsohon kuɗin ma shi ma mutane sun daina karba. Ina kuke son mu sa kanmu ne? Allah ana roƙen ka. Duk wanda ya damu talaka Allah ka dame shi. Duk wanda ya damu talaka Allah ka hana shi abin da yake nema duniya da lahira. Kan yaro mun faka sanin Allah don haka ka bar nan wurin yanzu nan ko in sa masu gadi su ma mugun tsoron Allah kan yanzu kai ma kama jin kunya kace kai kana tsoron Allah kuɗin haramun kuɗin Allah ya tsine kuɗin Allah ya san da kuke ce kai yanzu ma kana da wani gwadarin bakin ka ce kai kana tsoron Allah haba mu daga yin tunani mana wallahi kai da wala ke ji wallahi bai raba ka da shi ba mu ga ma sai ne kakka mutu ke kuma munafuka farar bilicin yar matsiyaciya wai kai waye ubanka a garin nan kayan gaskiya ni ba kuma bane ba kana ji na ni mutum ne mai kishin talaka ko ba zan taba bari ana cutan talakawa in yi shiru in ja bakin yi shiru ba yanzu talakawa wani bawan Allah ne ma jiya na je siyan abu na ji karɓin batir ɗin mota ko ogana ne don domin ogana babana ko da ce ogana shi ya aike ni na je na karɓo batir mutumin nan ya ciro tsofaffin kuɗi 3,000 ya ce wallahi shi yunwa yake ji tun ji an kya karɓa abin nan mutumin nan masa lokacin da na yi awaye ba ku kuwa ba ruwanku da masifan da talaka ake ji duk wannan masifan batun can na guni ba talakawa ne fa ke wahala ba amma zuwa su ba sa wahala a waya ba kawai za su buga a kawo musu kai ma'aikaci ɗauko kuɗin nan karɓo kuɗin hannunsa ko ka bai mugun duka in bai baka ba na san za ku iya duka ba na san za ku iya amma ka kumanta mu talakawa mu muka zaɓe su kuma dole a yi mana abin da yake so kai bana ba in gaya muku fa ni ba da ɗan iska ne fa wallahi in ba dan da yanzu Allah ya shirye ni ba ko da yanzu na bubbuga muku wuƙa wurin nan kakkarya mutum wuya amma za ku haɗu da Allah duk wanda ya zalunci talaka zai gani sai an jima talakawa muna wahala abinci akwai wahala